hankali na bai kwanta da wajen nan ba tunda ba mai gadi. Kai anya kuwa, amma dai bari in shiga gidan wankan nan tunda akwai Allah. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Malam wanka na zo yi. To me za a baka, soso da sabulu? Soso da sabulu na Naira 70. to ba ni.